ashe ayya me waka ne ko kuce Ahmad me waka ne. Samuwar kamfanin R&Z yan kasuwa suna kewa, mai yin baƙin ciki da zuwan ku kwarai za mu kai shi talawa. Ina wuni ina kwana ku mutan Yobe har da Gombawa, muna yi muku albishir da sabon rashin mu yan baiwa ya R&Z gidan kowa, gida na kowa, gidan da ke da yan baiwa Allah, gidan da ke sai da agogo ya daidai da doko hayya R&Z gidan kowa, gidan da ke da yan baiwa, gidan da ke sai da agogo ya daidai da dukowa ya R&Z gidan kowa, gida na kowa, gidan da ke da yan baiwa Allah, gidan da ke sai da agogo ya daidai da dukowa ya. Albashirin ku dukan ku yan uwana, ina da tsarabobi, ina mai bukatar sakon sa ya zo gida da lambobi. Ma'aikata na R&Z na aiki kama da danjoji, su ta sheka aiki ko a ina kake su zo da ledoji. Ga jifiri kamar a gida kake sai kamfani mai tsaroriya, ko batun nagarta sai kamfanin R&Z a sha kallo lahiya. R&Z gidan kowa, gida na kowa, gidan da ke da yan baiwa Allah, gidan da ke sai da agogo ya daidai da doko hayya R&Z gidan kowa, gidan da ke da yan baiwa, gidan da ke sai da agogo ya daidai da dukowa ya R&Z gidan kowa, gida na kowa, gidan da ke da yan baiwa Allah, gidan da ke sai da agogo ya daidai da dukowa ya. Me tambaya yana tambaya, ina kamfani na yan baiwa yake, kamar so yake ya sha jarmiya, ya zo kamfani a nan ya sake R&Z gida na dai tarbiya, ina kamfani na yan baiwa yake, ya zo famsata a nan ya tsaya, ina kamfani na yan baiwa yake, Khadija Plaza nan tushiya, ina kamfani na yan baiwa yake, da ya zo ya bincike nahiya, ina kamfani na yan baiwa yake, da ya je zai gansu ba fariya, ina kamfani na yan baiwa yake, kamfani na ɗaya a Najeriya, ina kamfani na yan baiwa yake, suna sira agogo iya agogon da ke kiran Saudiya, iPhone suna siyarwa, Samsung ma suna siyarwa, Redmi ma suna siyarwa, kowace kala ma suna siyarwa R&Z gidan kowa, gidan da ke da yan baiwa, gidan da ke sai da agogo ya daidai da doko hayya R&Z gidan kowa, gidan da ke da yan baiwa, gidan da ke sai da agogo ya daidai da dukowa ya R&Z gidan kowa, gida na kowa, gidan da ke da yan baiwa